ɗan shege ɗan akuya Tinubu da mu da kai tabbas sai mun garwaya Tinubu motar kaya da zakulwa gagiya Bola motar kaya uban rara mai kiɗa Tinubu mota irin ta alfa babu biya Tinubu ya je Faransa ya saido Najeriya Tinubu Najeriya kun ɗauko ɗan akuya Bola motar kaya musulmi ku yi addu'a Tinubu rara Tinubu cutar Najeriya Tinubu kowa biye wa Tinubu ya hallaka Tinubu abin sai garan ko wani zai taya Tinubu kowa sake zaben Tinubu ya hallaka Tinubu dan shi ya ɗauku nama ya saka maka Tinubu wai babu soja Najeriya ake haka Tinubu ku juya mulkin Tinubu na yi shawara ku haɗa da ɗan shegiya rarara ku ci ubansu